Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasarsa za ta amince da kafa ƙasar Falastinu a hukumance. Ya ce wannan mataki na da muhimmanci wajen samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, musamman ganin yadda rikicin Gaza ke ci gaba da haifar da mummunan tasiri ga rayuwar fararen hula. Macron zai gabatar da sanarwa a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a fara a New York ranar Litinin. A cewarsa, al'ummar Falastinu na da cikakken haƙƙi na mallakar ƙasa da gwamnati. A halin yanzu, sama da ƙasashe 145 na duniya sun riga sun amince da Falastinu a matsayin ƙasa. Ana sa ran ƙasashen Burtaniya, Canada, Australia, Portugal, Malta, Belgium da Luxembourg za su biyo bayan Faransa nan ba da jimawa ba. Shugaban ya bayyana cewa hanya ɗaya ce ta daidaita rikicin ita ce a koma ga tsarin ƙasar biyu, wato Falastinu da Isra'ila, domin tabbatar da tsayayyen zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ya kuma yi kira da dakatar da yakin Gaza nan ba da jimawa ba, tare da tabbatar da kare rayukan jama'ar da abin ya shafa. A gefe guda, Macron ya gabatar da kama wani tsohon wanda ake zargi da hannu a harin ta'addanci da aka kai a Paris a shekarar 1982, wanda aka cafke a yammacin kogin Jordan. Ya ce hakan na nuni da haɗin gwiwa mai kyau tsakanin Faransa da hukumar Falastinu. Shin amincewa da Faransa da kafa ƙasar Falastinu zai iya zama matakin da zai dawo da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya? Ƙarshen labaran kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.